muna kira ga mutane bai daya. Coronavirus cutar da ta addabi duniya, da kiyaye tsafta lafiya ce jarin rayuwa. Wai mecece corona ana ta faɗa mu kunjiya, cuta ce yan uwa gashi nan ta addabi. 'Yan ƙasar Lebanon mazauna jihar Kano sun ba da gudunmawar kayayyakin kare kai daga cutar corona da kuma sauran kayayyaki da kimar su ta kai naira miliyan 100 ga gwamnatin tattara tallafin yaƙi da cutar a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugaban jami'ar Bayero Muhammad Yahuza Bello. Yayin taron miƙa kayayyakin, jakadan ƙasar Lebanon a jihar Kano Khalil Musulmani ya ce ya zama wajibi su ba da gudunmawarsu domin tallafawa wajen kawo ƙarshen cutar. Da yake nasa jawabin gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gode wa 'yan kasar ta Lebanon waɗanda suke jihar Kano sama da shekaru 100 da suka gabata bisa kasancewa cikin masu tallafawa jihar nan. The Council of Lebanese here in Kano, our brothers and sisters who contributed and they have been contributing for the socio-economic development of Kano State for over 100 years. Ladies and gentlemen, members of the press, you are most welcome to this memorable occasion. The Council Lebanese, we are so delighted. We are so grateful. But we are not surprised because you have been very, very alert to whatever happens in Kano State. Our main strategy in order to curtail this pandemic disease, that is the coronavirus, the Kano State government has adopted 3 strategies. Strategy number 1, that is preventive. Strategy number 2 is curative. Strategy number 3, palliative. So the donation of these items, more than 100 million naira, from the list that has been read, I observe that the items that you are providing or you have provided, they also contribute to these strategic approaches that we have adopted. Ya kwanta kamar nan Kano. Mun dauka mun riga mun haɗe mun zama mun zauna shekara da shekara tun iyayen mu duka. So mun duba cewa ya kamata mu sa hannu duka mu yi wannan abin domin mu taimaki juna domin muna ganin me yake faruwa a sauran kasashen duniya muna samun matsaloli sosai. Ba akwai wani yunkuri da kuke nan gaba ku sake yin gadin wannan kaya ko iya nan? A'a ai akwai gaba sai abin ya zo ya fi in ya fi haka akwai abubuwa na asibiti na abinci wanda za mu karasa mu ba mutane misali za karbi. Gwamnati za ku ba wannan lokacin ko a kai tsaye za ku ai tare muke da gwamnati kuma duka muna yin aikin tare ne ka gane kowa da kowa yana yin aiki domin ya kara ci gaba da Kano ya kara wa Kano daraja kara wa mutanen Kano. Masha Allah.